إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tare da bin dukkan ka'idodi da ya kamata na girmama iyayenmu mata da ƴaƴanmu waɗanda suka zo wannan guri da manyan malamai da attajirai da ƴan kasuwa da manyan shehinnai musamman wanda suka sa na tsakiya nan baba prof professor hadisi ne nan kuma haguna wani babban shehi ne na hadisi to ni ina tsakanin hadisi da hadisi ban sani kuma inda na fada ba tukunna to Allah ya musu albarka amin dan uwa dr Abdullah Gadan kai Allah ya saka masa da alheri ya fito mana da abubuwa da yawa da ya kamata a ce an kiyaye su domin ka samu ingancin rayuwa da koma komata babban abinda zan fadakar da mu a gurguje abuwa ne guda uku na farko dai shine ba yadda zakai ka tsira a wajen Allah kaf sai ka rike abu biyu littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karkashin su kuma tauhidi da sunna babban arziki Allah ya sa kana kan tauhidi na kadaita Allah da bauta da kadaita Allah da yin halitta da mallaka halitta da gudanar da halitta wanda muke kiransa tauhidur rububiyya da kuma kadaita Allah da bauta wanda muke kiransa tauhidul uluhiyya da kuma kadaita Allah da sunayen ta sifofinsa wanda muke kira tauhidul asma'i was sifati idan aka fahimci wannan tauhidi da rassan sa da kuma abubuwan da yake koyarwa aka kuma karantar da ko muka karantar da iyalanmu wanda ya hada ƴaƴanmu da matanmu da iyayenmu akai to mun kori abubuwa da yawa na shedanci rashin tauhidi ba abinda baya haifarwa sannan abu na biyu a tarbiyantar da iyayenmu akan sunna sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dinga girmama koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallama sunna din nan ya shafi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka tabbata ya faɗa da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka tabbata ya aikata da kuma abubuwan da aka yi a gaba ko a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar ko Allah subhanahu wataala gaba ɗaya ya tabbatar da cewa babu laifi yin sa ta hanyar shiru ko goyen baya sunna tauhidi da sunna sannan a yaki shirka da bid'a babu abin da yake gurbata tarbiyyar mutum irin shirka da bid'a idan mutum yayi shirka to ya aikata babban laifin da in ya mutu akai Allah ba zai yafe masa ba komai kirkin sa a cikin aya ta 116 a cikin suratul nisa Allah ta'ala ya ce inna Allaha لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله تعالى يا الكوري بازي يافي ودم متمن دي متي أنا أيكة شركة با أما ينا يافا أبند بي كي شركة با نليف فكا ودن دسكة با إرادة سغائر سنا أتكين آية تسب إند بيو أتكين سورة المائدة نما الله تعالى يتي إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار wanda di ya mutu yana shirka to Allah ta'ala ya haramta masa shiga aljanna ba shi ba aljanna kwata kwata sannan kuma koma sa wuta azzalimai ba su da mai taimakon su sannan bid'a sawa'un bid'a ce kauliya ko itiqadiya ko fi'iliya bid'a da dangogin ta guda uku bid'ar da ake aikatawa a zucci bid'o'in zuciya ayyukan zuci da suka shafi aikata su bid'a ne ko kudire su bid'a ne da ayyukan baki wanda fadar su bid'a ne da kuma ayyukan da suka shafi wato aikatawa wanda ya shafi bid'a ne to sai an yaki bid'a ta waɗannan bangarori guda biyu to duk abin da ake so a gina aka gina shi akan tauhidi da sunna aka yaki bid'a da shirka to an samu mafita mai kyau da haka Allah ta'ala ya dora mu akan littafin sa da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tauhidi da sunna Allah kuma ya tsare mu daga shirka da bid'a sannan abu na biyu
mace tana da daraja, darajarta ne yasa aka sa ta a layuka guda uku. Idan tana karama, wake kula da ita? Babanta. Idan ta yi aure, wake kula da ita? Mijinta. Idan ta tsufa, wake kula da ita? Ƴaƴanta. Kun ga Allah ya mata gata guda nawa? Guda uku. To idan ta yi sa'an mutum uku din nan suka zama nagartattu, to Allah ya fidda ita daga kowace irin musifa. Kina karama, babanki. In kin yi aure, mijinki. In kin tsufa, ƴaƴanki. Kuma su ukun nan Allah ya musu alƙawarin kowanne zai shiga aljanna in ya kula da ɗaya daga cikin matan nan guda uku. Duk mutumin da aka haifa masa ƴaƴa mata, yayi murna ya farin ciki, ya kula da tarbiyyarsu, har ya aurar da su, ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. Wata baiwa Allah ta shigo neman taimako wajen nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wace tafi kowa sa'ar miji, da Fatima da tafi kowa sha'ar uba. Duk duniya akwai kaman baban Fatima? Duk duniya akwai kaman mijin Aisha? To an tambayi Sheikhul Islam da Aisha da Fatima wace tafi daraja. Sai ya ce in an kalli uba, Fatima tafi. In an kalli miji, Aisha tafi. Domin mijin Aisha manzon Allah ne, baban Aisha Abubakar ne, da manzon Allah da Abubakar za a hada. Mijin Fatima Aliyu ne, baban Fatima manzon Allah ne, za a hada mijinta da babanta. To in aka juya kuma aka ce da mijin Fatima da baban Aisha, wanne yafi? Karamakallah. Waye baban Aisha? Waye mijin Fatima? Da Ali da Abubakar, wanne ne a gaba? Allahu Akbar. To yace ta haka za a ware matsalar. To sai ta shigo ta ce tana neman agaji, sai nana Aisha ta dauko dabino kwaya uku. Ku duba yadda uwa ta gari take, ta ba matan nan. Da aka bata dabino uku, sai ta ba ƴaƴanta dabino kwaya ɗaya. Saura nawa ya rage? Me ya kamata ta yi da ɗayan? To bari ku ji abin da ya faru. Tana ba yaran nan dabino, kowa sai ya cinye nasa. Da suka ce mama kara mana, har ta sa a baki, sai ta tsaga shi biyu ta fito da su, sai ta raba musu rabi-rabi. Ita uwar ta hakura. Wannan abu sai ya burge nana Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa, sai ta bashi labarin abin da ta gani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka jarabce shi da haihuwan ƴaƴa mata guda biyu zuwa sama, ko ya rike ƴaƴa mata kannansa ko shakikansa ko liabbansa ko liammansa mata guda biyu zuwa uku, har ya yi musu tarbiyya, har ya wato yi musu aure, to ba abin da ya tabbata a gare shi sai shiga aljanna. Allahu Akbar. Bishara ta tabbata a gare ka idan matarka ta haifi ɗa mace. Amma yanzu ana sa a koma zamanin jahiliya, sai a ce me ta haifa, sai a ce mace ashe duk su ne, su mu ne ko su ne, sai ka zance su ne, sai a ce kash ina ma mu ne. Akaramakalla, kawai ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka, ko mace ko namiji, kar ka ƙara cewa ya baka namiji ko ya baka, ce kawai ya baka mai albarka. Kun ga mahaifiyar nana Maryam bata san meye a cikin ta ba, tace rabbi inni nazartu laka ma fi batani muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni samaituha maryam Allahu akbar wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim me fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha zakariya. Duk addu'a uwa ce. Kullama dakhala alaiha zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Qala ya maryamu anna laki haza, qalat huwa min indillah, inna allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a zakariya rabbahu, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a.
kun ga nanar Maryam lokacin da aka samu cikin ta babar ta gurin ta ta haifi namiji saboda ya zama yana kula da masallaci mai alfarma to amma sai Allah ya bata mace sai tawa Allah godiya tace wa inni samaituha Maryam wa inni uizuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim tay mata addu'a tace ya Allah na sa ma yata Maryam kuma ina neman ka tsare ta da zuriyarta daga shedan jefafe fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani sai Allah ya amshi wannan nan da nan Allah ya dauki kula da Maryam da renan Maryam da kiyaye Maryam kuma Allah ya sa Maryam ta zama aya ga mutanen duniya Allah zai jarabci duniya kaf da Maryam lokacin da Maryam take cewa da ta samu ciki tace ya laitani mittu qabla haza bata san me a cikin ba saboda annabin Allah ne bata sani ba ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya so da wata rana zaka shiga musifa baka san Allah me yake nufi da wannan musifa da ya dora maka ba sai ka ce ina ma na mutu ina ma kawai babu ni bata san annabin Allah bane Isa Masihu dan Maryam kuma saboda muhimmancin uwa da muhimmancin uwa ita za ta haihu haihuwar da ba taba irin ta ba a duniya ba a taba ba ko ba za a sake ba haihuwar da mace kadai budurwa ba miji ba zina ta haihu ita kadai kwallin kwaltal lintal ba za a kuma yi ba akan ta kadai aka fara kuma akan ta kadai aka kare ita kuma Allah yana sanya nuna kada wani yazo yana lissafi ya ce akwai fa abinda Allah ba zai iya ba ce me yace halittar da babu to sai Allah yayi saboda yayi hudu Ibn Kasir yace Allah yana sanya hudu ne yayi Adam babu uwa babu uba yayi Hawwa'u babu uwa yayi Isa babu uba yayi nini da ke da su da me da uwaye da uwa da uba saboda kakkace akwai abin da ya gagara Allah amma saboda albarkar da Maryamu ta fara cin albarkacin danta tun yana jariri a zanin goyo kun san da inda yasa ya magana domin ya kubutar da uwarsa daga zargi da suka ce ma kana abuki mura sau'in wa ma kanat ummuki bagiya fa asharar ilaihi suka ce ke Maryam anna laki haza ina kika samu da mu fa mun san babanki mutumin arziki ne babaki kuma ba karuwa bace me suke nufi kenan wannan shi ake kira shagube ko jirwaye me kama da wanka fa ashara ilai sai ta nuna musu jariri qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ya zamu iya magana da yaro jariri a zanin goyo sai gyara murya ce قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم كاي ده على رمومي نما كرنت أكرمك الله الله أكبر تو كون غا دا يا كار بابا سا تو شي يسا ان ka haifi da kai Allah ya baka mai albarka ko mace ko namiji sannan ka ce ai ni kai Allah ya bani namiji kai ya baka irin dan annabi Nuhu wanda kalma ɗaya ga ya masa ita ce mafi karancin kalmar da uba zai ga wa ɗansa wanda ba rigima a ciki shine ya bunayir kan ma'ana me laifi a cikin wannan ya dana zo mu haujirgirwa wala takum ma'al kafiri wannan kalma ya ga masa ba fa zo ka musulunta ba ya ki musulunta a'a zo ka tsira in da ya lalace ko ci kai zo ka tsira daina shaye shaye daina barna ba zai bi ka ba sai ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma baba bazan hau jirgin ruwan ba ni dutse zan hau bai san almun yafi karfin dutse ba ya'simuni min alma qala la asima li amri llahi illa man rahim wa hala bainahumal mawju fa kana min al mughraqina
Daka kunga dan annabi ne amma dan me dan wuta saboda ka samun da na gari ko mace ko namiji shine fatan farko da ya kamata mu ko mu tsaya mu reni ƴaƴanmu mu su kyakkyawan addu'a banda suka banda zagi banda kushe banda mummunar tarbiya banda la'anta banda tsinuwa banda ka gani banda tirda kai duk ku kiyaye bakin ku daga wannan saboda addu'a uwa tana da hatsari wata uwa tana ci anta shege nace da a gaban hizba sai na sa amuki kaike ko ta amuki bulala 80 saboda kin masa kazafi shege ne wato ke uwa ma kin ce shege nan wani ya fada ke yayi daidai wace mahaukaciya ce ke kina la'antar danki in ya zama shegen fa su da aka ku kiyaye bakin ku in yaro ya miki abin kifi kice Allah ya maka albarka in yayi mummuna kice Allah ya shirye ka kacki kuskura ki masa mummuna addu'a ko ya bata miki rai kun ga dai jureje abin da ya same shi na addu'ar uwa to idan babanki ya iyayin sa ya koya miki tarbiya ya koya miki aqida ya koya miki ibada ya tarbiyantar da ke Allah kuma ya miki sa'a bayan kin samu uba na gari kika samu miji na gari jarabawan mace ta biye kenan mafi kuskuren da za ku yi a duniya shine ku ba wa mara addini ɗanku idan ka ba ɗanka mara addini to kai asara biyu kai asara ɗanka ko bata sawo jawo maka kowa ba idan ka bawa mai addini yarka to ka tabbatar da yarka kuma ka samu da in ka ba mara addini yarka kai asarar ya in ka bawa mai addini yarka kai nasara samun da kuma saboda samun siriki na gari kada ku kuskure wani abu ya bude muku ido ku aurar da yayanku ga marasa addini ba mai arziki ko mara kudi aka ce ka abawa ba a'a mai tarbiya mai addini duk mafi yawa matsalolin nan da malam ya faɗa da waɗanda ake ta faɗa yau da gobe suna komawa ne zuwa ga san zuciya wajen zaben miji kowane irin zabe a duniya zaka iya yin kuskure ka gyara amma banda zaben mata ko zaben miji idan ka tafka kuskure baka zabi mace ta gari ba ko aka tafka kuskure ba a bawa yarinya mutun na gari ba to an shiga matsala dan haka uwa ku kauda kai ku koma ira iyayenmu na da in ka zo neman aure waye kai dan waye kai a ina kake me sana'arka sai a baka mace to in kika bawa da na gari yarki to zai je ya ciyar da ita ya shayar da ita ya mata tufafi ya mata kayan kwalliya ya kula da mutuncinta ya darashta ta ya kimanta ta ya koya mata addini ya kula da addinin ta ta samu na gari to shi kuma ita ce in ita kuma Allah ya bata da tai masa tarbiya ita kuma sai ta samu da na gari idan kika tsufa yanzu wata mata tace mu malami ai abinda nake jira ko in shiga aljanna nace saboda me tace kaga baban mu mutumin arziki ne da kuma Allah ya tashi a aure ma sai ya bani miji na gari yanzu kuma na tsufa Allah ya bani yaya na gari tace har rubu ake wajen yi min hidima ni zan siyo baba sabulu ni zan siyo mata shadda ni zan siyo mata atamfa tace sun kera min gida kato sun dauka min ma'aikata kuma kullun da safe sai sun zo sun gaishe ni na sa musu albarka tayi me tayi sa'a to idan kika samu kuma da wanda ba na gari ba to hakki mu kina bakin cikin kuka kan irin ƴaƴan da kika samu ko maza ko mata gurbatattu to da haka ku dage kuwa ƴaƴan ku tarbiya ku nisanta su daga duk abin da zai gurbata musu tarbiya wannan abubuwan guda uku idan muka same cin al'umma uba na gari miji na gari da na gari to al'umma ta haye ko mata sun samu security sun samu gata abu na uku illa zuwa wajen bokaye da masu ba da magani mata babban jaraba da aka yi musu shine neman magani na ba ku kissa wani boka da muka taba kamowa a hizba wannan boka ya gaya mana cewa manyan kwastomomin sa a ciki akwai mata kuma mata abin da ya fi kawo su wajen bokaye na farko dai akwai mallakan miji akan ta mallaki mijin nan ba abin da ba ta yi bari ku ji wani abu da ya faru a Katsina mai ban takeici don ku san abin da muke faɗa ba wai ana faɗarsa da gaske bane da wasa bane rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina sun kama wani boka da ya mallake zuciyar wata mata
inda suka ci gaba da aikata barna har lokacin da matar ta gayyaci bokan zuwa gidanta da aikata masha, sai dai kuma bata wanye masu da dadi ba a lokacin da mijin matar ya ritsa bokan da matar shi a saman gadan su na aure. SP Gambo Isa jami'in hudda da manema labarai na rundunar yan sandan ta jihar Katsina ya tabbatar da faruwar lamarin. Wannan kasar gumin boka ne mai bawa mata sa'a. Wannan mata auren shi da kuke gani tana zuwa wurin shi domin ya bata magani, kuma ta dalilin ya bata magani na sa'a na kasuwanci na mallakan miji, shi ma kuma ya mallake ta, inda yake samun dama yana zuwa yana yin lalata da ita. Daga bisani kuma abokan mai suna Labaras Mujuttafa yayi magana. Labaras wa Mujuttafa. Ai, wace unguwa kake? Sabo unguwa. Shekara ka nawa? 24. To ga ka an ce kai malami ne mai bada taimako. Tabbas haka ne, kuma na bata taimako sosan gaske. Na bata taimako wajen ya'yanta da mai gidanta da ita kanta. Amma magana taimako akan zaman lafiya, kuma danta da taimakon bai lafiya. Amma magana cewa na sadi da ita, wannan magana tabbas na yi, amma dalilin ni ba ni na neme ta. To kai yanzu matar da ta zo neman yadda za ta mallaki mijinta, kai ya za ka bi kuma ka mallake ta? Wallahi ban mallake ta. To gashi ai ta gi mijinta yanzu ta kawo maka abinci da dawo farfesu ta kawo maka ci? Wallahi ban abin da ta wai a wani irin taimakon dan nami kai malami ne ko ko? Ni malami ne. Malami addini ne? Addini. Okay, sai da bu. To ka san zana haramun ce? To na san, amma ka daga ce ta. Ita ma matar mai suna Saratu Ibrahim ta ce ita fa maganin mallakar mijinta ta je nema, amma karshe ya rashe ya juye da mujiya. Ajiya. Ya sunanki? Sunanki Saratu Ibrahim. Saratu Ibrahim, me ya alaka ki da wannan mutum? Malami na ne. Wannan irin malami? Malami ne an suwa gurin shi. Ya kuma mijina yana da kuɗi, idan na ce ya bani kuɗin biki ko kuɗin suna bai badawa, sai na ce to bari in je ni. Da haɗa shi da malam don a samu kanshi. To kuma ya aka yi maimakon a samu kan miji kuma aka samu kan malam? Ban san daga inda hakan ta faru. To ya ke yanzu malam wannan shike masa abinci? Tabbas, idan na boye maku ba zan boye ma Allah ba, saboda ko yanzu ko an jima ina iya mutuwa, tabbas ni na neme shi. A kina girko abinci ki kawo? Tabbas ina da ho abinci ina kai mashi. To wannan da kuka yi karshe an ce akan ne dama ba mu taba yi ba sai ran akan gadan mijinki kika je kika kwanta da wannan bokan? Haka ne, haka ne. Karshen rahoton kenan. Isa Sani Randawa daga headquarter yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina. To yanzu kun ji abin da malam Dr. Abdalla Usman gadan kai ya faɗa. Abinda Dr. Abdullah Usman gadan kai ya faɗa kenan kun ga ya tabbata. Hukumar yan sanda ta jihar Katsina ta kama boka da matar wani akan gadan mijinta, kuma gashi an yi hira da ita. Kun ji muryar ta, kun ji muryar bokan, kun ji muryar jami'in yan sanda na jihar Katsina wanda shi ya je kamo bokan, kuma kun ji tana masa abinci, tana kai masa daga kai abinci, kuma ta gayyato shi har ɗakin mijinta. So da haka duk karatunki, duk iliminki, in kika yi shirka kika tafi hannun bokaye kin shiga uku, kun ga shi duk abin da malai ya faɗa ana yi. Sai dai a ce ke in baki ayi Allah ya tsare ki, masu yi Allah ya shirye su. Amma muna fuskantar matsala babba. Shi sha shawara ta ta ƙarshe manhaja ce ta karatu zan bayar, wanda mun fara amfani da ita a Kano kuma mun ga tasirinta. Akwai wasu littattafai waɗanda ake kiransu mutunul ilmiya. Waɗannan littattafai mustawa ne guda biyar, kuma ana samun su yanzu ko ina a kasuwa. Su ya kamata a ce ɗalibai mata a makarantu irin namu na Islamiyya mu ɗora su akan wannan manhaja, ya zama ajin farko za a yi musu littafi guda hudu. Akwai na farko na Waqidul Islam na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na biyu akwai Al-Qawa'idul Arba na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na uku akwai Al-Usulul Thalatha wa Adillatuha, shi ma na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sannan akwai Al-Arba'una An-Nawawiyya. Idan kin gama wannan littafi guda hudu, to sai a baki certificate cewa kin gama Al-Mustawa Al-Awwal bayan an miki tambayoyi da jarabawa. To sai a shiga Al-Mustawa Thani. Na biyu shine Tuhfatul Atfal,
wanda shi littafi ne na tajawidi, na uku shurutus sala, na hudu kitabut tauhid. Kun ga dai an sake maimaita tauhidi saboda muhimmancin sa a almustawa thani, shi ma akwai tauhidi, sai almustawa thalis, shi kuma akwai manzumatul baiquni. Ita wannan manzumatul baiquni litta wato ilimi ne na hadisi a takaice ake bada kaidodin sa. Sannan akwai manzumatu Abu Ishaq al-Irbili, wanda ita kuma kasida ce ta futtu fa'adakal ayyamu fatta, wanda take kira zuwa ga neman ilimi da kuma wato halaye masu kyau da kuma koma zuwa ga Allah. Akwai al-muqaddimatul ajurrumiya, ita kuma ta nahawu ce. Sai kuma aka ce al-aqidatul wasitiyya, wanda kun ga an sake zuwa da aqida a mustawa al-thalis. Sai al-mustawa rabi, shi kuma na akwai al-waraqat, shi kuma ilimi ne na usulul fiqh. Akwai unwanul hikam, wanda shi kuma wa'azi ne da fadakarwa da kuma koyar da hikimomi a cikin wata waka wacce aka yi. Akwai ar-rahbiya, ita kuma akan rabon gado ne. Sannan dai al-aqidatu dahawiyya, kun ji an sake maimaita aqida saboda muhimmancin ta. To sai a shiga al-mustawal khamis. A al-mustawal khamis akwai littafai guda uku: bulugul maram, sai zadul mustaqni, mu anan muna musanyawa da risala, ko kuma a musanya da iziya sharhin professor Mansur Ibrahim Sakwati, shi muka sa anan. Sannan sai Alfiyatu bin Malik, ita kuma baiti dubu ne ake so, kina waka kina rerawa. Qala Muhammadun huwa ibn maliki ahmadu rabbi Allah minaini khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihi almustakmilina shara. Hakki tafi hakki yi baiti dubu a nahwu, kina waka kina daka kina sirfe kuma kina yin yan baitutukan ki, kuma kin zama malaman nahwu, ƴaƴan ki za su haddace. To sai kuma mustawan da za a kuma gina ki akai, shi wannan mustawan za a kula da ke ne ki yi su, su kuma mustawa ne guda biyar, ya zo mustawa goma. Duk wacce ta bi wannan mustawa din guda goma, to wannan a bude mata aji kawai ta zama malama. To a cikin almustawal awwal, cikin almustawal thani kuma akwai tibyan fi adabi hamalatul qur'an. Wannan littafi al-Imam an-Nawawi ne ya wallafa shi domin waɗanda suke hadda qur'ani su san me ma suke dauke da shi, me sufofin al-ramma, me ya kamata kai mu'amala da al-qur'ani. Wannan littafi akwai mulakkas din sa, akwai kuma cikakken sa. Sannan littafin al-wabil sayyib min al-kalim at-tayyib ibn al-qayyim, shi kuma wannan azkar ne, dama kin yi hisnul muslim, to sai ki tsallaka nan ki ji tsantsan zikiri da addu'a da ambaton Allah domin samun shiga a wajen Allah da kuma neman tsari daga wato shedanu. Sai al-mustawa thani, shi kuma akwai al-kaba'ir na al-Imam az-Zahabi. Littafin kaba'ir yayi magana ne akan wasu manyan laifuka guda 70 wanda mutane suka fi aikatawa. Ana biya miki kuma kina dubawa ki ga wanne kike yi, wanne ne baki yi, wanda kike yi ki dena, wanda baki yi kuma ki bari. Sannan an tura ki gidan biki ko suna ko aure, ki je ki dauki kaba'ira ɗaya daga cikin kaba'irin nan ki wa mata sharhi, kin zama wakiliyan mu kenan. Duk inda aka taru ko a mota ne, ki ce jama'a maimakon ai ta hira ana gulma ana cin nama mutane, bari in dauka kaba'ira ɗaya cikin kaba'irai 70 in muku bayani don Allah ya raba ku da ita. Kin ga kin zama ustaziya mai wa'azi. Sannan kuma almustawa thalis, almustawa thani a cikin sa dai akwai alfusul fi siratul rasul na Ibn Kathir, shi kuma littafi ne takaitacce na tarihi wanda bai fi shafi 200 da ɗan kai ba, wanda in kika karanta shi zaki gane rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan din akwai almustawa thalis, shine aljawabul kafi li Ibn al-Qayyim, shi wannan littafi yana magana ne akan tarbiyyar dan adam da yadda laifi yake shiga jikin mutum har ya lalata shi, laifukan zuci da laifukan fili, da yadda kuma fasadi da barna za a yake shi tun daga kanka zuwa gidanka zuwa iyalanka zuwa ga al'umma baki daya. Sannan a wannan karkashin dai akwai kuma Saidul Khatir na Ibn al-Jawzi, wanda shi wannan littafi tunani ne da lissafi da shawarwari da hikimomi da wa'azuzzuka da dabarun zaman duniya, kamar da yadda Professor Mansur ya mana littafin nan nasa na abokin hira da kuma littafin sa na duniya makaranta, wanda wannan ni da kaina nake koyawa dalibai shi a cikin makaranta. Idan aka yi karatu aka yi karatu, sai zo musu duniya makaranta musu kuma abokin hira, maimakon aje ai tatsuniya da wasanni ko su ji suna son labarai su je su karanta na banza. To sai almustawal khamis, a almustawal khamis nan kuma kin zama malama, certificate kawai za a baki a bude miki aji kuma a tura ki kina wa'azi, shine tafsir ibn kasir, tafsir al-Qur'an al-Karim ibn Kathir. Yanzu muna musanyawa da muktasarut tafsir na wata majmu'a ta malamai da suka yi
wanda ya zama a matakin farko daga nan kuma sai a shiga Ibn Kasir din sannan sai Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim to wannan mustawa din nake so wannan shawara ce yawa zan tura wa Sheikh waɗannan littattafai da waɗannan mustawayat in ya so sai a duba a ga yadda za a tsara karatun